أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala wanda muke karantawa, wanda muke fatan Allah ya sa abin da muke karantawa a yi amfani mu yi amfani masu sauraro. Allah ya sa mu dace mu faɗi daidai, idan kuskure ya samu muna fatan Allah shi ya fi mu wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wannan darasi na yau shine darasi na 20 daga farkon risala zakkuwa nan, kuma ya yi daidai da ranar landi, ranar attani kenan, wato 8 ga Ramadan, hijiran Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 wato 2019 miladiyya. Muna cikin bayanin siffar sallah. Mun tsaya inda mutum ya taso daga ruku'i ya faɗa sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu, ko kuma Allahumma rabbana walakal hamdu. Mala ya ci gaba da cewa wa tastawi qa'iman, in ka taso daga ruku'in nan ka tabbata ka daidaita tsaye, kada ka taso tun ba gama miƙewa ba ka zubo ƙasa. In ka yi haka nan ba ka da sallah. wa tastawi qa'iman, ka daidaita tsaye, mutuma'innan, kana mai natsuwa, ka taso ka natsu, mutarassilan, kana mai sace gabanka, duka gabanka su koma inda suke tsayakken, ka tabbata kana tsaye. Summa tahawi sashidan, sannan ka sunkuya ka zubu ka tafi zuwa mai sujuda. La tajlis, kada ka zamna. In ka hito daga tsaye ka tafi zuwa sujuda, ba sai ka yi zamne sannan ka yi sujuda ba, a'a, daga can tsaye kawai da ka zo kawai ka dafa hannuwanka da ka gyara ka yi sujuda. Shi ne ma ce la tajlis, kada ka zamna in ka hito da sama ka zo sujuda. Summa tasjudu, sannan ka yi sujuda. wa tukabbiru, kana yin kabbara fi yin hita'ika, wajen sunkuyawanka, lissujudu, zuwa ga sujada. Ba wai sai ka aje kanka ƙasa sannan za ka yi kabbara ba. Sa'an da ka sulmuyo ka hito da sama zuwa sujuda, a wannan lokaci sunkuyawanka zuwa sujuda ya zama tare da kabbara. Fatumakkinu jabhataka, ka tabbatar da goshinka wa anfaka da hancinka mil ardi da ƙasa. Ka tabbata goshinka da hancinka sun kama ƙasa. Ba da goshi kawai ake yin sujuda ba, ana haɗa goshi da sujuda. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, umirtu an asjuda ala sabati azumin, an umurce ni in yi sujuda bisa ga kashi 7. Sai ya nuna goshi zuwa ga hanci, shine ɗaya kenan. Goshi da hanci shine ɗaya. Tahunan hannunka, hannun dama da na hauni sun dafa ƙasa, 2 in ka gama 3 kenan. Gwiwoyinka ta dama da ta hauni in ka gama da 3 sun zama 5. Kanun faruttanka na ƙawar dama da na ƙawar hauni in ka haɗa su 7 kenan. Waɗannan su ne gaban da ake yin sujuda da su, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yi sujuda bisa gabbai 7. Na'am, ka tabbata goshinka da hancinka sun kama ƙasa. Wato ba shiru bi kaffaika al-arda, ka rungumi ƙasa da tahunanka, tahunan hannuwanka na dama da na hauni ka dafa su kama ƙasa. Ba su ɗan yadaika, kana mai shinhiɗa hannunan naka mustawiyataini, dabra da juna, su daidaita dabra da juna, hannun dama da na hauni ilal qibla, su fuskanci alƙibla. Dabra kunnuwanka, ka dawa hannun dama dabra kunnen dama, ka dawa hannun hauni dabra kunnen hauni, kanun faruttanka suna dobin alƙibla. Shi ne mal ya ce taj'aluhuma, ka sanya su hannuwan nan naka har zuwa uzunaika, dabra kunnuwanka, auduna zalika, ko abin da bai kai haka nan ba kaɗan. wa kullu zalika wasi'un, duk wannan halal ne, ko ka za su dabra kunnuwanka ko idan bai kai dabra kunnuwa ba cip cip, to duk wannan ya halatta.
gaira annaka taftarishu gaira annaka sai dai kai la taftarishu zira'aika kada ka shinhiɗa wuyan hannuwanka fil ardi ka ƙasa irin yadda kare ke shinhiɗa ƙafafun shi na gaba in zai kwanci, kai kar ka yi haka nan wajen sujuda, kada ka kai wuyan hannunka ya kai ƙasa. Wala tadummu adudaika ila jambaika, kuma kada ka lambada damutsanka ga cikinka, wato ga kuibinka, kada ka lambada damutsanka ga jikinka, walakin sai dai tushannihu bihima, kana nisanta damutsanka daga jikinka tashnihan wasaɗan, nisantawa matsakaici. Wata kunu rijilaka, ƙafahunka su kasance fi sujudika cikin sujudaka, lokacin da kai sujuda ƙafahunka su zama qa'imataini, suna tsaye, kanun faruttanka, wa buduni ibhamaihima, cikin manyan yatsun ƙafahun naka ilal ardi zuwa ƙasa, babban yatsanka na ƙasa shi zama cikin shi ya dafa ƙasa, na ƙafa hauni da na ƙafar dama shi zama kanun faruttanka daga cikin su sun dafa ƙasa. Wata ƙulu, kana faɗa cikin sujudan nan in shi ita in kaso, kana cewa wato fi sujudika cikin sujudan nan taka, kana cewa subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, rabbi ya ubangiji na, zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa amiltu su'an, na aikata abin da baya da kyau, na aikata mummunan abu, na yi zunubi ya Allah, faghfirli, ka gafarta mini. Au gaira zalika, ko ka faɗi wata addu'a wani tasbihi wanda ba wannan ba, kamar subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko kuma subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, duk wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan shi cikin sujuda, da sauran addu'o'i. In shi ita in kaso, wato au gaira zalika, ko wani wannan in shi ita in kaso, wata da'u fi sujudi, kana yin addu'a lokacin da ka yi sujuda, ka roƙi bukatunka na duniya da lahira, da ainihin larabci in shi ita in kaso, walaisa lituli zalika waqatun, kuma ba iyakance lokacin da za ka yi daɗe wanda za ka yi cikin sujuda ba iyakance maka shi ba, amma wa aqalluhu, mai karancin shi an tadama inna mafasiluka, gaɓanka su natsu, ba da zuwa ka aza goshinka ga ƙasa kamar ka aza bisa wuta ba, kai maza ka ɗauke, in ka zo zama kamar ka yi zamne ga tsinke, kai maza ka koma, a'a, in ka dawo hannuwan ƙasa kai sujuda yadda an ka siffanta ma, ka natsu, ka tabbata ka natsu, ka yi tasbihin nan aƙalla 3 ko 5 ko 7 ko 9, ka tabbata ka natsu mutamakkinan, kana mai tabbata ƙasa, ka yi sujuda ka natsu, sun matarfa'u ra'asaka, sannan ka ɗago kanka bitta kabiri da kabbara, lokacin da kake ɗago kanka lokacin nan kake yin kabbara. Fatajlisu, sai ka zamna zama na tsakanin sujada guda biyu, fatasni rijlakal yusra, ka juyar da kafarka ta hauni fi julusika wajen zaman naka, baina sajadataini, tsakanin sujada guda biyu, ka juyar da kafar hauni, wato ya zama tashin hida ƙasa, wato tahinta ya dubi wajen kudu, wajen damanka. Watan sibul yumna, ka kafa kafarka ta dama, wa butuni asabi'ha, cikin yatsunta ilal ardi zuwa ƙasa, idan ka dafa kanun faruttanka na ƙafar dama tana kahe, su sun dafa ƙasa. A wannan lokaci zaman tsakanin sujuda kana yin addu'a, rabbi gifirli warhamni wa afani wa hadni warzuqni, kayan ka karanta wannan addu'a ko so ɗaya ko so biyu ko so uku, ko so ɗaya ka karanta ka natsu, sannan ka koma sujuda ta biyu. Wa tarfa'u yadayka, kana ɗaga hannuwanka, wato kana ɗauke hannuwanka anil ardi, daga ƙasa, lokacin da ka yi zamanin tsakanin sujuda guda biyu, ka ɗauke hannuwanka, wato wata rafa'u yadayka, kana ɗauke hannuwanka anil ardi daga ƙasa, ala rukubataika, ka aza su bisa ga gwiwoyinka, lokacin da ka yi wannan zamanin tsakanin sujuda, ka ɗauko hannuwanka daga ƙasa, tunda ka zamna sai ka ɗauko su ka aza bisa cinyoyinka, kafin ka koma sujuda ta biyu. Summa tasjudu saniya, sannan ka yi sujuda ta biyu, kama fa'alta awwalan, kamar yadda ka yi sujuda ta farko, ka tabbata ka dawo hannuwanka dabura kunnuwanka, ka natsu, kanun farutanka na ƙawa sun dafa ƙasa, gwiwoyinka sun kama ƙasa, kakka yarda wuyan hannunka ya kai ƙasa, wato ka shinhiɗa su, kar ka yi wannan. Summa taqumu min al-ardi,
sannan ka tashi daga ƙasa bayan ka sujuda nan ta biyu, kama anta kamar yadda kake mu'tamidan ala yadaika, kana mai dogara ga hannuwanka, kenan hannuwanka za ka dafa ka ba su ƙarhi ka tashi tsaye. La tarshi'u shalisan, lokacin da ka gama sujuda ta biyu ba ka dawowa zamne, kai tsaye za ka miƙe sama ka dawo hannuwanka ka ba su ƙarhi ka miƙe tsaye. La tarshi'u shalisan, ba ka dawowa ka zamna litaquma domin ka koma tashi daga zamne min julusiga daga zaman naka. Walakin sai dai kama zakartu laka, kamar yadda na ambata maka da kayi sujuda ta biyu, daga can kawai in ka gama tasbihinka ka ba hannuwanka ƙarhi ka cire ka tahi zuwa sama. Wato kabbiru, kana yin kabbara fi hali qiyamika lokacin da kake miƙewa, ba sai ka gama miƙewa za ka yi kabbara ba, kana miƙewa tare da kabbara. Summa taqra'u, sannan ka yi karatu kama qara'ata, kamar yadda ka yi karatu fil ula cikin raka'a ta farko. Aw duna zalika, ko kuma kai karatun da bai kai raka'a farko tsawo ba, ko ya kai raka'a farko tsawo ko kuma kai ya kai kaɗan, kana da zaɓi duk da kai daidai ne. Wata fa'alu misal zalika, kana aikata misalin haka cikin sallaka sawa'an duɗɗai, wato gaira annaka taqanutu, amma kai in ka gama raka'a ta biyu, tun da muna cikin siffanta sallah asuba ne, in ka gama raka'a ta biyu sai dai gaira annaka, sai dai kai taqanutu kana yin alqanut ba da ruku'i, bayan ka yi ruku'i ka taso kai alqanut. Wa in shi'ta qannata, in ka so kai alqanut din nan qabla ruku'i, kahin ka taso, wato ba da tamamil qira'a, bayan wa qabla ruku'i, kahin ruku'i ba da tamamil qira'a, bayan cikan karatu. In ka yi karatu ka gama raka'a ta biyu sallah asuba, ko dai ka yi ruku'i, in ka taso daga ruku'i ka yi alqanut, ko kuma in ka gama karatu ka yi alqanut sannan ka yi ruku'i, wanda wato malikiya suke yi wato kowace sallah asuba. Ko da ke wannan alqanut na kowace sallah asuba da sahi wannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah yana yin alqanut ne idan wata musiba ta sami musulmi, kuma ba ga sallah asuba kawai ake yi ba, kowace sallah ana yi, kuma ana yi bayyane mamuna cewa amin. Idan wannan musiba ta kau sai a bari, sai dai ana yin addu'a wannan ga wuturi. Manzon Allah yana yin ta ga wuturi, wato wadda ba wai sai musiba ta samu ba. Manzon Allah yana yin addu'a ga wuturi, wato mamuna cewa amin, shi kuma ba kullum ba, na'am, Allah ya samu gane. Ainihin addu'a da manzon Allah yake yi bayan ya gama raka'a ta wuturi, mamuna cewa amin, wannan shi tunda addu'a ce ta wuturi ba sai musiba ta samu ba, kuma shi ma bai yi kullum, akwai ran da bai yi. Amma waccan alkanutu da ake yi, wato in musiba ta samu, wato alkanutu ta nawazil, ita ana yin ta bayyane mamuna cewa amin, kuma kowace sallah, ba sallah asuba kawai ba, kuma bayan an taso da ruku'i ne yake yin ta sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wal kunutu, abinda alkanutu din addu'a ta alkanutu ita ce Allahumma ya ubangiji, inna nasta'inuka, lalle mu muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, muna neman gafararka, wa nu'minu bika, mun yi imani da kai, muna yin imani da kai ya Allah, wa natawakkalu alaika, muna dogara gare ka ya Allah, mun dogara gare ka, wa nakhna'u laka, muna kaskantar da kai gare ka ya Allah, muna kaskantar da kai matsayin mu na bayinka, wa nakhla'u, wato muna son ta raga makimbinka, muna bin duk addinin da ba naka ba, duk wata bauta da ba kai ne ake bauta ma ba, mun son ta raga binta, mun kiyawa kai ɗaya muke bauta ma. Wa natruku, muna barin man ya kafurka, duk wanda ya kafirce maka. Allahumma ya ubangiji, iyaka na abudu, kai kaɗai muke bauta ma, walaka nusalli, gare ka muke yin sallah, wanda sujudu muna yin sujuda, muna aza huskan mu ga ƙasa domin girmama ka, wa ilaika nas'a, zuwa gare ka muke tahiya, muna sa'ayi, wa nahfidu, muna gaugawa, narju rahamataka, saboda muna fata muna kamnar rahamarka, wa nakhafu azabaka, muna tsoron azabarka. Alshidda mai tsanani, inna batasha rabbika la shadid, lalle kamun ubangijinka mai tsanani ne, wannan kamu naka Allah muna tsoron shi. Inna azabaka, lalle azabarka, wato bil kuffari muhiqqun,
mai riskuwa ce ga kafirai, lalle azabarka za ta sami kafirai, za su fada cikin azabarka. Mu muna neman ka tsare mu daga wannan azaba ta ya Allah. Summa taf'alu fi sujudi, sannan ka aikata cikin sujuda wal julusi da zama, kama taqaddama kamar yadda gabata min alwasf na siffantawa. Zaman ka natsu cikin sujuda ka natsu. Fa in jalasta ba'da sajadataini fa'iza jalasta idan ka zamana baina sajadataini, wato ba'da sajadataini bayan sajada guda biyu, zama na tahiyya kenan. Fa'iza jalasta idan ka zamna ba'da sajadataini bayan sujudun nan guda biyu zaka tahiyya, to nasabta rijlaka al-yumna, ka kashe kafarka ta dama, wa butuna asabiha ila al-ardi, cikin kanun yatsunta zuwa ƙasa kamar daidai siffanta maka da. Wasanaita al-yumna ka yusura, ka juyar da kafarka ta hauni, wato ban kafan kai zama ya kama ƙasa, tahinta na sama wajen dama gare ka. Wa afdaita bi aliyatika, ka shinhiɗa ɗuwayyunka ƙasa ila al-ardi zuwa ƙasa, ya zama ɗuwanka ya kama ƙasa. Wala taqud, ba ka zama ala rijlika al-yusra bisa ga kafarka wato ta hauni. Wa in shi'ita in ka so hanaita al-yumna, ka juyar da kafarka ta dama ita ma fintisabiha wajen kafa ta din, ka kwantar da ita. Waje altajamba bahamiha, ka sa cikin babban wato a gehen babban yatsanka na kafar dama ilal ardi ya kama ƙasa, ki zama duk ƙafafunka ka kwantar da su sun hita wajen sashenka na dama. Fawasihun, in ka yi haka nan wato wannan halan ne, wato in kai irin wannan zama shi ma daidai ne. Nan za mu dakata saboda cikan lokaci. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfanin wasu ka saurara. Kuskuren da muka yi a ciki Allah shi ya fi mu, fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.